bidiyon tamu za mu nuna yadda ake amfani da wani application wanda ake cema Gboard, wato wani keyboard ne da ake amfani da shi a wurin typing bayanai, wato a wurin typing a waya. Wannan application ɗin za ka shiga Play Store sai ka rubuta Gboard kamar yadda kuke gani. Mun shiga Play Store sai mu rubuta Gboard kamar haka, gashi nan Gboard. Idan muka rubuta Gboard gashi nan za ya buɗe. Yau to kasantuwar mu muna da shi amma sun samu za mu yi updating in muna so. To gashi nan mun danna update. Bayan mun yi updating ɗin shi, gashi nan mun danna update. Idan ya gama za mu koma ku ga yadda ake amfani da shi wurin typing, wanda magana kawai za ka yi mai sai ya rubuta ma, ba sai ka yi typing ba. Sai dai inda matsalan yake, baya amfani da Hausa sai dai Turanci. In ka faɗa mai abu da Turanci za ya rubuta ma, sannan kuma yana fassara ma a Turanci zuwa Hausa idan kana so. Akwai inda za ka shiga wato translate, amma dai bari ya gama installing sai ku ga yadda ake amfani da shi. Sannan kuma wani ƙarin bayani game da wannan application ɗin shine yana amfani da data ne idan zai yi wa'annan ayyuka. Yana amfani da data ne, kasanto shi dai keyboard ne amma yana amfani da data. Idan ba ka da data to ba zai ma wannan aikin ba, amma ko da ba ka da data, kamar yadda ake amfani da sauran keyboard na waya, to shi ma yakan yi ma wannan amfanin ba tare da wata matsala ba. To kamar yadda kuke gani ya rubuta mu application installed. To yanzu abu na gaba da za mu shiga WhatsApp, domin shi ne mutane suka fi amfani da shi. Yau wato alal misali, idan mutum ya zo kana chatting da wani, to za ka taɓa kamar haka za ka yi typing, misali za ka yi rubutu. To kamar yadda kuke gani gashi nan mun taɓa ya nuno ga options ɗin da ya nuno mu. Shi wannan application da wani ƙarin muhimmanci da yake da shi kamar yadda muka bayani ba, shine za ka iya mai magana da Turanci ya rubuta ma a ɓangaren kana hannun dama a jikin application ɗin, banda madannin da za ka danna kai voice a WhatsApp. In kun lura akwai alama ta mic da ke gefen dama a jikin wannan keyboard, sai mutum ya taɓa ta. Idan mutum ya taɓa ta haka, gashi na nuna initializer yana amfani da data ne. Yanzu za mu yi magana da Turanci, gashi na rubuta speak now, yana sauraron mu ne. Ok, kamar yadda kuke gani wannan application ba zai rubuta maganar da muke bane, saboda muna recording na wannan video da muke yi yanzu. Wato mun yi amfani da mic muna recording ne, shi yasa ba zai yi ba har sai mun tsayar da recording ɗin, shi yasa.